Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Kun zo lafiya ya aiki? To ya gwagwarmayar Najeriya. To Allah ya shiga mana gaba. Ainihin sunana Alhaji Muhammad Abubakar Garba. To ina da inkiya ga Alhaji Garba Gegu. To ainihin Gegu gari ne wanda na taso kuma can na yi rayuwata na zauna a can. To alhamdulillah shi da Alhaji Garba Gegu AGGN na gaya ma da farko cewa suna ne na gari na ƙauyen da na taso. Asali na Bahaushe ne kuma Bakano daga ƙaramin hukumar Gabasawa na Kano. Mahaifina daga Kano ne ya zo nan Kogi State, ya auri mamana a Kogi State, ya haife na Kogi State a ƙaramar hukumar Kwatan Ƙarfi. Ainihin mahaifina farauta yake shi can. Shi harbi yake yi garan jigo kuma yana wanzanci don muna kiran ce shi ɗan wanzan. To can aka haife ni, can kuma na taso, shi sa na samu wannan Alhaji Garba Gegu. To ba wai ko na fi son Gegu da Kano bane, illa iyaka sabo ne da inda aka haife ka, kuma duk inda kake a Najeriya ai nan ne gida. Inda aka haife ka gurin ka saba da shi, su ka tashi, su suka koya ma sana'a, kuma kai karatun ka can, sai sa kawai na yadda da hakan, kuma an ce suna linzami. Kawai jama'a ne sai kira Gegu kawai shi kenan, sai na asi suna kawai tafi da shi. An haife ni watan 10 da kwana 10 na watan 10, that was 1980, 1980 ko 1980, October 1980 aka haife ni a garin Kwatan Ƙarfe, local government ɗin Gegun kenan. Aka haife ni nan, kuma ni na tashi a Mareki ne tsakani da Allah, don hakan nan ban san mahaifiyata ba kuma ban san mahaifina ba, saboda ina da kamar shekara 3 a tarihi yadda aka bani mahaifiyar mu ta rasu, kuma ina da kamar shekara 6 zuwa 7 mahaifina ya rasu. Alhamdulillah a yanzu dai ni director ne AGG, na taba rike vice chairman na kungiyar mu na independent market din mu, na rike vice chairman a cikin al'umma, kuma na yi harka da 'yan siyasa daidai gwargwado, saboda ni ɗin na taɓa yin delegate a nan Kogi State, saboda ainihin wanda ya koya min sana'a ya nuna min cewa in je makaranta, kuma ya sa ni a makaranta. Shi yasa na secondary school na gama, kuma shi yasa ne a Kogi Polytechnic na gama, kuma duk da haka ya bani kan aikinsa da nake. Sai lokacin da Allah ya kai da cewa dan bashi in je in ƙara gaba, kasan kullum ana neman gaba ne. To tsakani da Allah na taɓa magana makamancin haka, ba ma Kaduna ba, na ce ni in za a iya bani House of Rep ɗin constituency ɗinmu na Kwatan Ƙarfe local government, zan ba da mamaki, saboda akwai wasu ƙananan abubuwa wanda yake ba su taka kara sun karya ba, wanda mutanenmu ya kamata su rungume shi, ga duba baya ƙanana na baya, to ba a yin shi. Wannan abu ne ɗan kaɗan, ba lallai kuma a wannan interview ɗin ga mu kome shi ba, saboda an ce abin da ka faɗi shine sirrinka da ka faɗi, wanda ya rage kuma a cikin cikinka shine zama sirri, amma wanda kana ka faɗi is already exposed, amma wanda ya rage a cikinka shine sirri. Ina da ƙudiri da yawa, an dai zan samu wannan dama. Ƙalubale ita rayuwa ba ta rasa ƙalubale, ƙalubale na farko wanda dan iya ce na fuskanta a rayuwa
shi ne tsakanin da Allah na ɗan damu akan da ban san mahaifina ba kuma ban san mahaifiyata ba, saboda akwai wayansu abubuwan da ke su za su ban shawarwari ko kuma wata damuwa na shiga wani su zan iya gudu in je musu in ce musu kun je kaza kaza, su za su ce maka ko ka bari ko ka yi kaza, kuma tsakani da Allah za su yi wannan abu, ba wai za su yi abu ko don su zara ka ba ko don ka samu feluwa a rayuwa ba. Kayan shi mahaifi a kowane lokaci zai baka shawara, zai baka shawara ne yanda ba waje zai ba da shawara da son zuciyarsa ba, yanda kai za ka iya samun feluwa a cikin hanyar tafiyanka ba. Ka san ita hanya ta arziki wahala take, samun ta wahala, rashin ta wahala, amma duk idan kai haƙuri kana ci gaba da inda ka tsaya, za ga Allah zai iya taimakonka a bisa ga wa'insu al'amura. Saboda wannan dai abin ya iske ne a ƙanƙantar shekaru ko ƙananan shekaru ne, ku yi haƙuri da Hausa ta, a ƙananan shekaru abin ya same ni, so dole dan fuskanci wasu ƙalubale yanda wani zai ga kana yi ne saboda abin da Allah ya baka, ko kuma kana wani taka watakila can zuciyarka kai ba haka ba, amma wani zai ga don saboda abin hannunka ne kake yin wani abu. To wannan ƙalubale na shige shi sosai, har da waje da gida duka na samu wannan ƙalubalen, amma gaba ɗaya kuma dan tattara ne in barwa Allah kawai. Kuma inda na gode ma ni karan kaina da yake ba na kwana da damuwa, ba na tashi da shi. Nasara alhamdulillah, nasara mun samu nasara kuma muna kansa, saboda tsakani da Allah duk wani masu gida na wani na aiki da su babu wanda ya taba Allah wajare akan aikin da na mai har gobe. Kaga wannan ma nasara ne. Kuma duk wani mai gida na yi aiki da shi wallahi ba ku abin na ba shi rantsuwa, yana neman ya za a yi Alhaji Garba ya dawo ga wannan aikin. Duk inda ne manaja ne, na yi sabin ne, duka na bar wannan tare. Kuma alhamdulillah wannan nasara ne. Saboda duk inda ka yi wa mutum sabin mai kyau, za ka kai ma gaban naka zai kyau. To ni na samu nasara a wannan, da zamantakewa da na zauna da mutane har zuwa yau babu wani mutum wanda ke ya kyamunce ni, ko kuma yau nan na yi wani abun da za a zo a kawo wa wacce ta riƙe ni ƙara ko kuma a yi shari'a da ita, ni har yanzu ban ba ta kunya ba. To haka alhamdulillah wannan ma nasara ne insha Allah. Tsakani da Allah Malam Uba Sani, to jihar Kano da yake dai ban santa sosai ba, ba zan iya yanke hukuncin jihar Kano ba, amma ka san ita rayuwa da abin da take so. A hakan din tsakanin da Allah ne yana sa abba gida ne, duk da ban san shi ba. A Kogi ba mu cire ɗan takarar gwamna ko ba, saboda ba ma zaɓe lokaci guda da a Najeriya. Zaɓen mu daban muke a Kogi, ba cire ɗan takarar gwamna ko ba. To alhamdulillah idan ka kula da rayuwata, kusan rayuwar Ahmed Rufai nake, kusan rayuwar mu kusan ɗaya ne. Comrade, kusan rayuwar mu ɗaya ne. Saboda tsakani da Allah ina son matasa, kuma ina son abu mai kyau, kuma ina son yanda za a yi gyara. Idan mu ba mu amfane shi ba, ƴaƴanmu su amfane shi. Ka ji ni inda ya rufa mu. Kuma ina kyauta zaton domin tunda Malam Uba Sani zai biyo sahunsa ne, ina kyauta zaton zai iya karasa da inda ya rufa ya tsaya. Ka ji ni dalili na a wannan gurin kenan. Saboda idan ka shiga jihar mu ta Kaduna, tsakani da Allah in ka daga fuska ka duba, za ka san da mutumin nan ya yi kokari a gyaran Kaduna. Ba wai a'a mulki ne wanda ka kashe mu raba, ka ba wancan kuɗi ka ba wani kuɗi shine mulki, a'a da magabatan mu sun danyi abin da kwatankwacin da abin da wannan yayi, da yayin nan zai daura a wani guri ne, ba shine kuma zai ba. Amma duk wanda ya shiga in dai youth ne, ka shiga cikin garin Kaduna za ka san malaya kokari. Kuɗaɗe da ba su zo hannun mu ba,
amma kuma ya yi ƙoƙari, ya yi amfani da su inda ya kamata ya amfani da su. So wannan abun yana burge ni tsakani da Allah, saboda ni ma kaina kana nan ni ma dan ai aiki ne, dan ai aiki ne. Idan ban samu na amfani shi ba insha Allah in the future ƴaƴana za su amfani shi, ko in ce ƴaƴanmu. Abinci tsakani da Allah ina son sauran tuwo ɗumame a haɗa da miya, ɗumame a gauraya ta a cikin miya da safe a bani. Idan kuma kowa ta ɓangaren shinkafa na fi son jalof, ta ji dawa sosai, a kawo mata kifin can ƙasar mu kogi a sa. Tsakanin da Allah yi da mutum, duk wanda zai yi da mutum bare ya zama da ni. Saboda in ka je ka tambaye tarihi na ko ofis na ko duk inda nake zama ka tambaye waye Gegu, zai gaya ma ba na rufe mutum. Da ka zo ka kawo mu ƙudurin wani ko muna maganan wani, to fa dan buɗe ka ne, kuma yana sauka kuma har an san ma da haka yi. Za a ce kar ku yi gulma a wajen Gegu, kowa ya ka dan buɗe ka. Ni ba na munafiki da ni, to wannan abin yana ɓata min rai, saboda na rantsa da jimala ko manzon Allah ya faɗi munafiki na iya fasa gari guda. Da gida haka ta ki zama, to akwai munafiki a ciki. To ni ban tattare da wannan. Ai aiki ka kawo mana ci gaba. Idan to goma za ka kawo mana aiki ofis ɗinmu, ga fa wani abu ya gudana, ga wani abu zai gudana, me za mu samu mu fito mai insha Allah, kuma ni kuma dan kawo shawara yadda za mu yi mu fito mata misalai. To shawarar da nake da shi zan ba matasa a nan shine, na farko da kuma mutum ya yi ƙoƙarin ya yarda da kansa, karan kanka ka yarda da shi, sannan ka riƙe gaskiya a cikin zuciyarka. Idan ka riƙe gaskiya a cikin zuciyarka, ta kowane hanya ka bi Allah zai iya taimakon ka haka. A kowane lokaci kuma ka yarda da kanka, kaga za ka dinga karanto ma kanka alheri ne ba sharri ba. To a lokacin da kake karanta ma wani sharri, to kanka kake ma fa, amma ba za ka san lokacin da zai fitar da ɗinka ba, amma zai fitar da ɗinka. Don haka duk wani aikin da mutum ya samu ya kasance ya shuka gaskiya a ciki, kuma ya riƙe gaskiya. Allah zai taimaka, ko da ana kallon shi wawa ne, shi ya kasance shi bai kalli kan shi wawa ba, ya sa gaskiya a ciki. Ba wani abu da ya wuce gaskiya, kuma manzon Allah nuna mana haka.